jiya akwai ɗan uwa malam Baffa Hoto ya yi tsokaci akan wani karatu da muka yi a wannan masallacin game da hakkokin Allah subhanahu wata'ala. Akwai kalmomi guda biyu da na yi amfani da su bayan na kore rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ba a rantsuwa da manzan Allah, sai na ce ba don manzan Allah bai kai ba, ba don manzon Allah bai isa ba. Wannan mafumi sai ya ba da kenan ba don manzon Allah bai kai ba, kenan in ya kai za a rantse da shi? Kun fahimta? Abinda nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ba don manzon Allah bai da daraja ba kuma don manzon Allah bai da matsayi ba. Ko uban mata da na buga misali da shi, ai abinda nake nufi ba don uban matan bai da matsayi ko bai da daraja ba, amma ba ina nufin ba don manzon Allah bai kai ba. Inda ya kai kenan da za a iya rantsuwa da shi. Sarki ya tabbata ga Allah. Saboda haka abinda nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba don manzon Allah bai kai ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba. Ba don manzon Allah bai isa ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba. Amma ba huruminsa bane, ba hakkinsa bane a yi rantsuwa da shi. Saboda haka muna godiya da gyara. Allah ya saka da alkhairi. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.